ashe bikin naki ya kusa. Ki yanzu Rahama, bikin nawa ne zaki ce baki sani ba? So nawa nake gaya miki bikina ya kusa. To yanzu ma bikina ya kusa, sauran kaɗan ki sha biki. Mu bar wata. Kira mu wannan baƙin zaki aura, baƙi ne fa. Ke kan me zaki ci da baƙi? La ilaha illallah, ki ji Rahama da magana. To wallahi yanzu baƙin namiji shi ake yayi. Me za ka yi da farin mutum? Farin ma yanzu mazan ma da suke bulitin. Kin ga dogo ne, kyakkyawa ne, fari, mai ƙasimba, kalata. To ke baki ga saurayin nawa ba. Baki gan shi ba gaye haɗaɗɗe. Tai lalle ma wallahi Rahama, ke ma dai kin iya wani maganan banza. Ki dalla gafara. Ke bari ki gan tashin tafi. To kin ga lokaci yana wucewa. Anti za ta iya kira na ta ce wai na tafi gure shi. To wai ta cewa take wai zumuɗin aure nake yi. Ni gaskiya wallahi zumuɗi nake yi, bari in tashi in tafi. Kin ga ni yake mata gaida Aisha. Cikin dabbobin kenan. Ina dan ba su abinci, ka san dabba sai da abinci. A kwarai kwa. Musamman tumaki. Har ka dawo? Na dawo. To madalla. Masha Allah. Ya kuka yi da Ayuba? Mun yi da shi ya ce zai sayar. Amma mu yi hakuri zuwa watan gobe. To Allah ya kai mu. Allah ya nuna mana. Yaya na ce yaya maganar da muka yi da kai jiya ne ta al'amin. A taimaka a bani shi in tafi da shi. Ai na gaya ma abin nan ba zai yiwu ba. Yanzu in ka ɗauke shi ka tafi da shi ya zange, ga furfura ta kama, ga waralu sun gidiwa, in ka tafi da shi waye zai taimaka mu. Saboda haka ba zai yiwu ba abin nan, kai haƙuri. Yaya gaskiya abubuwa sun mun yawa a ni, amma ina buƙatar al'amin. Kaga in na dawo in Allah ya da kafa ta kafa shi. Ayo wannan kuma ai kai ka jiyo, ni dai ba zan baka shi ba. Yawa. Bari in je mi sallama da ku. Babu zato babu tsammani ai ba. Yawa, Rahama, zo mana. Wato abin da yasa na kiran ki. Kin san ni ina da yanci. Ni mutum ne mai yanci kuma ina so kowa na bashi yancinsa. Akwai ƙanin abokina da nake so in haɗa ki aure da shi saboda yadda da amincewa da ne da shi, kuma na san da mutumin banza ne ko mutumin da ba shi da kirki ba zan haɗa shi da yata ba. Gobe zai zo nan gida, ina son ki duba ki gani, ki kalli yanayinsa da zubinsa. Idan har ya yi miki to shi kenan ba wata magana, in kin amsa sai in haɗa ku. Idan ko bai miki ba lallai ba dole. Shine dalilin da yasa ne kiranki. Shikenan baba, na san ba za ka min auren dole ba. Idan ya zo, idan na duba na ga kalansa ya mu, zan aure shi. To dama iya magana kenan. Ki tashi ki shiga daga ciki, Allah ya miki albarka. Amin Ka ƙara so kenan. Ok to da Allah ka jira na kofar gida. Yanzu nan zan sa ka maka fayil yanzu nan. Rahama. Na'am dadi. Da Allah ki shiga cikin ɗaki ki duba daidai inda shimfiɗa ta take daga gefe. Akwai wani fayil yana nan da na aje ki ɗauko ki kai ba ko na yana na aje a kofar gida. To dadi. To ni abin ne ma na kasa gane yadda yake gaba komai ya ci kurkuku a rayuwa. Na rasa na yi haka ne, sai dai addu'a. Yawa shi ne kai masa. Rahama. Da ya mana.
Idan kika je da Allah ina so ki kalli bakon nan nawa da kyau. Kin gane? Idan har kika ga launin sa yayi miki irin kalan ki yayi daidai in kika zo sai ki faɗa mu sai in zan san me zan yi. Amma Alhaji kana ɓata yarinyar nan biyu. Ni ko abin da ke damuna da ke sa ido. Ya sai ka ce ba ke kika haife ta ba? Ɗan ke ce ba. Na ji ya ce amma ai ba wani abu na ce. Allah ya sa ka shi ba. Yawwa abin da ya kamata ki ce kenan. Amma kya tsaya kira ta jini ne akan abu. Kaga na wani ya kace a kan wace na gode da jin magana ina jin ka ya kace wurin alhaji da ma na zo muna so za mu karɓi taimakon masallaci da masallacin ne ya rushe za mu gyara shi ya kace wannan ne kai kamar 30,000 karka da ba matsala yanzu abin da zai faru shi ne mu je nan muka tana barka nan baya insha Allah sai mu ba Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. Baba. Baba, lafiya? Baba mu da asibiti. Da siya za kai. Amin. Baba. Allah ya maka albarka. Amin, Aba, amin. Ka riƙe Alhaji Aminu kamar yadda ka riƙe ni, ka riƙe amana. In Allah da za ka zauna da duniya lafiya. Ƙanina ne nan ya bi ni ya min ladabi da biyayya. Kai masa ladabi da biyayya. Insha Allah. Ba za ka mutu ba tashi mu je asibiti ba. Aba! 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 Abba! Abinda babu zato gona a ta yaya ne zaci ka burina. Nafisat, ina mama take? Ki ba ta magana ce. Mama? Abba. Abba ya rasu. Yau. Kuma ki daina sa wa'innan abubuwan a cikin ranki, domin saka wannan abubuwan a cikin ranki ba wani abu za su kara miki bacin rai da tashin hankali. Kuma ita rayuwa da yake ganta duk wanda Allah ya haɗa ka zama da shi, to haƙuri da juna shine riba, saboda ɗan ƙanƙanin lokaci ne zaman, kuma wata rana da kuɗi ma za ki so ki ne ga mutum bayan da za ki gan shi. Abba ka tashi mana Abba. Abba ya za ka tafi kafin Abba. Abba tashi ka tashi Abba. Kuma ni idan ko da yaushe kin ga na zo ina miki faɗa ko kuma kin ga in jawo wannan ni ba ruwana.
ina yin abina ne tsakanina da Allah. Ragowar kuma in bar wa Allah domin ba komai ne za ka iya yi ba. Hello? Assalamu alaikum. Kawu. Ni ne. Allah. Yayi wa Abba rasuwa. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau din nan? Yau yanzu nan. To. Lafiya? Yayi ne Allah ya masa rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Yau din nan. Da ci kan shi gafarta ma. Ha to bari in shirya kawai miji. Hello, Awalu. Allah ya wa Abba na rasuwa. Yau nan. Mama ina kike mama? Kai mama ina cikin farin ciki. To, Mafarki ya zama gaskiya mama. Allah rahama. Mama kin gani fari ne shi. Sannan kuma dogo ne shi. Sannan kuma yana da siffa mai kyau. To fa. To mu kuma ga mu baƙaƙe ya zaki da mu kenan. Mama. A'a to. Kin tabbatar da kina son sa? Mama ina son shi. Kin san mahaifinki fa magana ɗaya yake yi. Kuma kar ki da daga baya ki zo ki ce kin canza. Kin san abin da zai biyo ba. Mama ina son shi. To ashe ki. Oh, ikon Allah. Rahama kenan. Yayin zamani. Oh, wai tana son sa. Ashe kenan. Dukkanin mai rai mamaci ne. Ba mu da wani abu da za mu yi illa mu ci gaba da haƙuri da yi masa addu'a. Allah ya gafarta masa. Kuma bisa ga shawarar da muka yi da su liman, shi Al-Amin za mu tafi da shi birni. Ya ci gaba da abubuwa a can. Ita kuma da kin san hukun kamace sai ƴar uwar ta mace. Ba kuka zaki ba, addu'a kawai zaki masa shine abin da zai taimake shi. Kai Al-Amin sai ka shirya sai mu tafi. Allah ƙara haƙuri. Fatan kin yi lafiya. Ya gida. Masha Allah ina ta sauri in yi ganki ashe dai zan ƙara so. Da gaske? Insha Allah zuwa kina kida lokaci ko? Ko dai kin manta ni? Ƙawata wurin ki na zuwa yayin kin gama. Dan bakin ciki dai sai dai mu zo tsora kwana biyar. Ba haka bane ba su gane ba kawai bibi waya. Masha Allah ba matsala. Ƙawata. Oyoyo ƙawata kin ga ba wannan ba. Kisan menene albishirin ki? Goro fari ko ja fari kalkalkal. Dadi na ya zaɓa min irin mijin da nake so. Allah ubangiji ya sa dai baby na kyau ba. Ga fari dogo kyakkyawa ke ya haɗu fa. Ina gaya miki baki sani ba ai matan ture ba ta daraja.
Ke da dadin naki ma zaɓa miki shi baki ya ga ba ganin ki yace na son ki bane kuma shi ya gane yace yana so na. Kin gaji da shi in je ki an jima. Manya iyayen yara. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Har ka shigo kenan. Wallahi alhaji. To wai dama niyyata in na bi na zagaya na waje da kuke ina so zan yi maka wata magana. Ko da yake already mun riga mun yi magana da ni da yayanka. Dama ba wani abu bane, kawai ina ganin abin da muka tsara shi ne ina so in baka auren my daughter saboda kasantuwar yarinya ce mai nutsuwa mai hankali. Kuma na ba wanda ya dace da ita in ba kai din ba haka, saboda irin tarbiyyar da kake da ita da kuma kulawa da kai, to shi yasa da nake son haɗa ku. Yawwa, to amma idan kana ganin kamar akwai ɗan abin nan ba ko wata da ka riga ka hango, to sai a ɗan manta da wannan din. Alhaji ai ina ganin zaɓin da kai ne. No wai saboda kaka gani maka tilas ko na sa ka dole ne. Wallahi Alhaji zaɓin da kai mun na karɓa 100%. Wai shi kenan. Dama saboda a ƙarfafa zumunci na da na ɗan uwanka ne yadda muke da shi din nan. To yanzu ka shiga ka je tana ciki. Alhaji ai da ke ina sauri ma na ɗan makara gurin aiki. Insha Allah so nake ina ganin cewa na samu lokaci Allah da zai yi sai. Ba komai ka shiga ai minti biyu ne. Alhaji ba komai insha Allah ai zaɓin ka yi min daidai wallahi. To Allah ya maka albarka. Na ta fita zaka yi mu je sauki kai mana. To shikenan ba laifi. Madalla. Yawa. sai na gaya muku wane ne shi ba. Kun sani dan uwa ne, dan dangi ne, kuma gashi Allah ya dare shi nan za a ci gaba da zama, saboda haka da Allah sai a haɗa kai a zauna lafiya. Sani abba, duk abin da ka kawo daidai ne, Allah ya ba mu hakurin zama. Insha Allah. Ai dama mun riga mun san dan uwan mu ne tun baya ba ma. Sai dai kawai a ci gaba da zama da mu. To alhamdulillah. Hakan yayi. Amma sai dai idan har ya rike girmansa, saboda yanzu a zamanin yanzu sai ka ɗauko mutum daga rana ka kawo shi inuwa sai ka zo ka gane ba na garba ne. Asiya, to wurin gaya miki wani abu. Mahaifin yaron nan da yake gani, idan da zan ba ku labarin zaman da muka yi a baya da irin taimakon da yawa, da rayuwarmu ta baya za ta zama kamar faifan CD ne, a ɗauko a sa ya zama na kamar fim ne. Ku dinnan ku dukkan ku ba wanda zai iya kallon fim ɗin farkonsa da ƙarshen shi, saboda abubuwan tausayi. Na sha wahala ba ɗin ƙarama ba, amma mahaifin yaron nan a matsayinsa na yayana shi ne bai kyamace ni ba, shi ya min taimakon da har na kawo wannan ƙadamu. Saboda haka ba na jin al'amin daban yake da wayannan yara. Yanda na ɗauke sa ka ɗauke shi duk ɗaya ne a wajena. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya wuce zuciyar ka. Hello? Baby na kana lafiya? Eh. Baby ka san ba wanda nake so sama da kai a duniyar nan, baby. To shi kenan baby. Baby ka san menene? Ina son ganin ka baby. Gaskiya ni ya mun nisa. Gaskiya ya mun. To shi kenan baby na. Baby na ka san menene?
Baby dan Allah idan zaka zo ka turo min da ice cream. To baby na I love you. To shikenan baby wallahi kamar ba za mu rabu ba. Baby na ina waya da kai wallahi tallahi kaman kan mu rabu. To shikenan baby na. To sai an jima baby. Amin. To alhamdulillah. Kaga dai yanda muka fara zuwa kasuwa kuma na yaba da hankalinka. Ka daure a kasuwan nan ka sa ido sosai. Ka koyi shige da ficen yanda abubuwa suke domin nan gaba kaɗan dukiya ta gaba ɗaya ma zan mallaka maka ita. Ya zama ni ina zaune a gida sai dai ka raka min lissafi. Babu wata damuwa saboda a rayuwa ka samu mutumin da ka gamsu da shi wanda zai ma komai a dukiyarka to ba karamin arziki bane ba. Allah ya ma albarka. Nagode ka je. Allah ya taimaka. A wuta gajiya. Yawa wannan zance ne fa daga ni sai kai. Yawa. Me ya amfani wannan laban kuma? Laɓe ba kai ka jawo ba? Laɓe in kika ga irin wutar da Allah ya ware wa masu laɓe ke wallahi da ba za ki rika laba ba. Ki rika jefa kanki a abin da bai shafe ki ba. Kai yanzu abin da kake yi daidai ne? A ce duk yaranka ka rasa wanda za ka ɗauka ka ɗora akan kasuwancinka sai ka ɗauko wani bare wai ka ɗauki ajiyar dukiyarka ka bashi? Kar in ƙara jin wannan kalmar ta bare daga bakinki. Al'amin ya fi ƙarfin a ce masa bare in har ke ba a ce miki bare ba to shi bai kamata a gaya masa bare ba. Ni ce bara? Kuma da ina yin abin mu ababoyi to na fito gar da gar ina gaya miki. Ina son ya fahimci kasuwa in kuma tabbatar da shi a cikin dukiyata. Ni ba na son irin wannan abun. Lalle abin yayi nisa. Zuwa gaba kawai ina ji raba dukiyar zaka ka dauki gado ka bashi. Ni dai na gaya miki irin wannan abun ba na son shi. Yawa ba na son shi. Ina Alamin. Alamin ina ji. Na so a ce mun zauna da ku gaba daya amma bari mu magana da ke tukuna. Ina son cikin nauyin da Allah ya dora min naki in sauki. Amma idan har ba ta yi miki ba to ba na son in miki karfa ko in matsa miki abin da baki da niyya. Na yi tunani na yi shawara ina son haɗa ku aure tare da ke da Alamin a yi harkar gida. Amma fa shawara ce in kin ga abin zai yi. Daji na san ba za ka zaɓi na zai cutar da ni ba. To abin da an mafi alkhairin Allah ya mana. To alhamdulillah. Ya yi kyau na gode da shi. Mala abin da ke yi. Rahmatu. Ni ne Abdul. Ka shiga da ni? Ni ne muke waya da ke. Kana nufin kai ne Abdul? Mana, ni ne Abdul. Duk wanda muke yi da ke kice yanzu kuma kin manta kuma da kina faɗa wadansu maganganu haka? Kaga wasa a fuska na? Ni akwai wanda nake so, amma ba kai ba. Ka gane? Amma Rahama, muna magana da ke aure kina ga mun zaki aure ni, amma kuma yanzu ya zan yi kuma ki ma haka, ki canja mu fuska. Kin ga mu magana. Kaga mala idan ka gama maganganunka, ka kulle min gate ka fita ka bani. Wannan yare duk soyayya da muke da ita a waya kullum ba dare ba rana kullum muna da ita amma kuma yanzu in zo gurin ta amma kuma ta nuna haka gaskiya ne shike